Ƙasar Nijar, ƙasa mai tarin albarka, arzikin ma'adinai, kyawawan 'yan mata, cike da al'umma masu jajircewa. Ƙasar ta samo sunanta ne daga wani ruwa da ya ratsa cikin ƙasar, wato River Niger, wanda ke kudu maso yamma ta ƙasar. Ƙasar Nijar ita ce mafi girman ƙasa mai faɗi a duk ƙasashen da ke yankin Afirka ta yamma, wanda wannan ƙasa tana da girma wanda ya kai kimanin square kilomita miliyan 1,270 daidai. Ƙasa ce ta musulunci wanda mutanen ƙasan sun kai kimanin miliyan 22. Yawan musulman ƙasar kuwa sun kai kaso 99.3. Babban garin ƙasar kuwa shine garin Niamey, wanda ke kudu maso yamma na wannan ƙasa ta Nijar. Wannan gari ya fi kowane gari tarin yawan jama'a, sannan kuma a wannan gari ne ake gabatar da mulkin ƙasar. Ƙasar Nijar ta samu ilimi da ci gaba na musulunci tare da dauloli da dama masu ɗimbin tarihi mai girma a duniya, kamar su daular Mali, daular Songhai, daular Sultanate, daular Borno, daular ƙasar Hausa, da kuma daular Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Yaren da gwamnati take amfani da shi a ƙasar shine yaren Faransanci, wanda ake amfani da shi a ofisoshin gwamnati da makarantu. Amma mafi shaharar yare da jama'ar ƙasar ke amfani da shi shine yaren Hausa da kuma yaren Songhai. Sauran yarurrukan ƙasar sun haɗa da yaren Larabci, Buduma, Fulatanci, Tamashe, Kanuri da sauransu. Mutanen Nijar sun kasance jama'a masu ƙaunar junansu, kishin ƙasarsu da son ci gaban ƙasarsu. A yau ƙasar Nijar tana da arzikin ma'adinai da dama, kamar ma'adinin makamashin nukiliya wato uranium, albarkatun man fetur, gwalagwalai, ƙasar noma, ƙasar Sahara, ruwa da tarin jama'a masu albarka da himma.